An ci wani shege ne wa yarki aika. Ga shegen da yawa yata cikin shege. Kika ce? Da ka sa malam ban tambaye ka ba. Malam yana buzu. To yanzu ki bari ayi sulhu. Sulhu da wa Allah ya kiyaye. Yayi ba za ta yiwu ba. Ina. Shin wa menene kake bugun gaba da shi? Ina gwauna. Dan kana gwauna shine danka zai yi wa yar mutane aika. Yawa eh. Kai kake goya masa baya kenan. Ko za a hana ni? Sai na ma shiri an kwace gonan nan wallahi. Ka kashe ni ka huta. Kuma sai na hada ka da yan daba marasa mutunci wallahi. Marasa mutuncin ainihin dai mutum bai da mutunci ma ba mu abokantaka da shi. Yanzu ko zaka ga aiki da cikawa. Maza ne bisa kanka ba mata ba. No. No. To ya kaje yanzu? Gari abin da ya same ka ne. Wallahi za ka ga tsini.